Masu kalmu Assalamu alaikum. Bikin bazara wanda ke alamta shiga sabuwar shekara bisa kalandar gargajiya ta al'ummar kasar Sin biki ne mafi kasaita ga al'ummar kasar inda 'yan kasar Sin za su koma garuruwansu don haduwa da iyalai. A halin yanzu dai ana shagulgula iri-iri a duk fadin kasar Sin don shirye-shiryen shiga sabuwar shekarar gargajiya. Wanda za a fara tun daga ranar 29 ga watan Janairun shekarar da muke ciki. Sayan furanin murnar shiga sabuwar shekara al'ada ce ta al'ummar ƙasar Sin. A birnin Yancheng na lardin Jiangsu da ke gabashin ƙasar Sin ana sayar da furani iri-iri waɗanda ke alamta fatan alkhairi. A tsohon garin Anchang da ke lardin Zhejiang kuwa akwai wata al'ada mai dogon tarihi ta cin busasshen naman agwagwa, inda masu yawon shakatawa da dama ke zuwa domin sayan irin wannan abinci na musamman don shirin shiga sabuwar shekara. A lardin Yunnan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin kuma rawar gargajiya da ake kira Tiao Cai al'ada ce mai dogon tarihi ta kabilar Yi. Inda 'yan kabilar sanye da kayan gargajiya kan yi irin wannan rawa don murnar shiga sabuwar shekara. Can kuma a jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kanta ta ƙasar Sin, an gudanar da faretin sheho a tituna wanda ya kasance wani bikin gargajiya na wurin da ke samun halartar mutane masu tarin yawa. Sai kuma a birnin Yuyao na lardin Zhejiang masu nuna fasaha na taruwa a tashar jiragen ƙasa don gabatar da wasannin al'adu da aka gada daga kaka da kakanni don maraba da dawowar matafiya gida. Ma'aikatan tashar ma suna shirya abinci kala-kala kyauta ga dukkan fasinjoji.